Ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho. Yau bace gafara sa sai ki kauce. Sai ki kauce ai. Sai kin jawo mana aiki da kin dan ce gafara Allah sai kin kasa ba. In zo in banka da ki ja mana kare ko kuma abin nan. Dama abin di yaudara ne ashe di yaudara ne to a biya ni kuɗi na. A biya ni iya haƙƙi na. A'a dan Allah ki kwantar da hankalinki. An gaya miki kuɗin nan fa aljanu ne suka ɗauke kuɗin nan ba mutane ne suka ɗauke kuɗin nan ba. Aljanu? Aljanu ne. Su suka ɗauka. Kuma za a lallaɓe su yanzu lallaɓa ake yi. Sarkin aljanu ne aka ce ya tafi birnin gwari. Dajin na cikin birnin gwari. To ka biya ni kuɗi na in ya so kai in aljanin suka da shi sai ka riƙe. Ni ka bani haƙƙi na. In ya daga can birnin gwari? Eh. Su cikin aljanin? Haba, amarya. Ina gani ki. Ba yi tsari irin wannan. Ba kyau. Haba amarya. Ba na san gari. Ba wani kwantar da hankali wannan ma ai mugunta ce aikin kawai malam. Kin ga billahi lillahi ki bari hankalinki. Ba faɗin iska bane ni. Ina mai gari, ina mai garin nan ke wai da hankalinki ba. Masu unguwannin garin nan kaf a ƙasa na suke. Har da zaki zo kuma kina Ana baki ne. Ina ruwa na ne, ni kawai a biya ni kuɗi na malam. Kin wani ne ya girgi bau kenan. Amma san